Alhamdulillah. Wai, wani minan lahi sun Bani ɗaya, bani ɗaya na ce ki bani ɗaya Rashida. Kamar yaya in baka, baka isa ba, bari in gaya maka. Wannan akwatin ma da yake hannunka kawo shi za ka yi sai an gama dil sannan a san abin da za a kashi mu raba. Rashida, za mu mugun samun matsala. Mu samu. Aiki na ɗauko ki na biya ki, baki isa ki buɗe min ido ba ni. Baka isa ba. Aiki ka ɗauko ni ne maka. Ka biya ni haƙƙina? Baka biya ni haƙƙina ba. 10,000 da ka ɗauka ka bani? To bari in gaya maka, wallahi tallahi baka isa ba. Wannan kayan kawo shi za ka yi sai tukunna mun gama komai a kashe dil kowa a kasa mu raba. Kowa ya ɗauki nashi. Na ce ki bani. Na ce na gina baka. Kin san Allah za a yi mugun jinya. A ji mu din an ji mu da ba ta bare. Kai ta barewa. Ni ba abin da ya min zafi ba ta shafe ni ba wallahi. Kai ne a ciki. Dan gaya maka. Na ce gwal ne ba a wasa da gwal. Na ce ki bani. Ni za ka gaya gwal? Tun kafin a haife ka na san menene gwal. Domin in gaya maka ruwa ne da ki babban zakara da kake kallo na. Ni babu irin gwal din da ban sa a jikina ba. Tun muna yara muke ganin ki ji alkike sawa. Haka ake ce miki Rashida fakijin bani. Ni za ka gaya fakijin? Ai ni na bi ka fakijin. Bari in gaya maka. Wato kura ta ci kura ce, sata ce ta saci sata. Ai ni ba za mu yi asara wannan kuɗi da kai ba. Rashida, yaron zamani ne ba a haƙi mun na fi ki gigi kai na bi kai na rawa ki bani. Na hana ka. Kai duk abin da za ka yi baka isa ba. Na hana ka. Shikenan. Haka kika ce ko? Haka na ce. Haka kika ce ko? Haka na ce. Ka ɗauko 'yar mutane ka wanke ta da gwalagwale ni ga gaja zaka sake ni kama hanya da tafi. Baka isa ba barin gaya maka. Shikenan. Zan je in dawo. In na je na dawo wallahi tun daga sama har ƙasa har tsakiyar kanki wallahi sai mun caji. Ka dade baka yi caji ba. Ka dade baka yi caji ba. Gwal dai ba zan bayar ba. Kuma wallahi dole ai kashi mu raba. Saboda mun san halin ku kuna soki. Ni da kai mu zuba mu gani. Haka kika ce? Kwarai da gaske. To shikenan. Kwarai da gaske. Shikenan. Dauda! Wannan su ne jerin fina-finan da suka fi kowanne ɗaukar hankali a wannan satin. Amma don Allah kafin mu ci gaba idan kai bako ne a wannan tasha, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga ɗora maka sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba da kawo muku sinasinan da suka fi ɗaukar hankali a cikin fina-finan satin da ya gabata. Ku dai ku kasance da wannan tasha tamu mai farin jini wato Wabu Online TV. SBS TV. Mun gode da kallo, mu ci gaba da kallo lafiya. Masha Allah. Kaga Salim, dan Allah dan Annabi ka taimake ni ka saka wallahi zaka sa a kudi na aiki. Salim zo mu ci kacin zaka ji tun addu'a. Ha? Dan Annabi ka taimake ni ka a kore ni ka ji dan Allah ka karba. Jimai. Me yake faruwa ne? Daman kayan makaranta ne na bashi na ce ya je ya canza shi ne. Ya karba. To ke banda abinki, shalele ne fa, dan lele dole sai ya je makaranta ko dole sai ya yi karatu. Kai, zagi na kake sanyi? Dan kamiya ka nisa arkace zaka min rashin kunya a gidan nan? To wallahi uwarka ta maka hudu bakare na ni baka isa ba wallahi duka zan maka. Me ma zagi na kake a gidan duka zan maka. Na fi ka rashin mutunci wallahi daga kai har babaka. Me faru ne kana kuka? Me faru? Wai yaran nan wai na mai magana shine zai zage ni? Kai, zagin ta kai? Ba ta hakuri to. Kai na ci uwar kana kai nan kasa kabi. Zagin ka zai bai da kunya. Kai da kunya. Yaya haka? Wai yaro ana masa magana amma mai ce wai ba zai je makaranta ba wannan yaro. To kuma ko zai je wa makarantar gaba ɗaya kuka rufe shi ya faɗa haka da hayaniya. Zagin Kai ta. Salim. Ya haƙuri ka ji ko? To kai yanzu baka tafi makaranta ba yaushe zaka je makaranta karbi maza ka sa. Wani ya haka. Ha! La ilaha Muhammad Rasul. Subhanallahi lafiya? Salim wani shafaffe ne da mai ya sibirbi dan man da. Kina kallon ba ke ba kiga abin da nake bai watsa uwar mu kaya a jiki saboda bai da kunya? Ni ne na dake shi, ni ne na kokkwada marmari. Au. Kana so ka ce min kai ka bugan min da? To akan me? Yaro ya ce ba zai je makaranta ba dole a kokkwada masa mari ba. Au. Wai dama duk wannan sibirbidan da kuka yi masa duk ta kan bai je makaranta ba ne? Daga wannan kuma bara mu leƙa cikin hirin laure domin mu ga irin wainar da ake tonawa. Domin ku shi ma shiri ne wanda ya shuhura ake kallonsa a lokacin nan na yanzu, musamman ma dai mata. Kasancewar makirce-makirce da ake shiryawa a cikin wannan hiri na laure
inda yanzu za mu ga matar Tajo da kuma ita kanta Laure yadda rigima ta ɓarke a tsakaninsu. Kar ku manta, idan ku baƙi ne a wannan channel namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta sunan tayar SBS TV, wato Sadiq B Sadam TV. Mun gode, kuma za mu dinga kawo muku fina-finan da suka fi ɗaukar hankali, muna kawo musu ku wasu abubuwa daga ciki. Sannan idan akwai wani abu wanda kake ganin na jan hankali ko kuma saƙo ga su 'yan Kannywood, za ka iya ajiye mana a comment section. Mun gode da kallon tashar SBS TV. A ci gaba da kallo lafiya. Shegiya ga wasa na ta yawala komai dozin. Naki wasa ne? Kin ga yanzu dai ba ni kuɗin nan ya gani. Kaman yaya? Sai da mu yi da ba daidai wallahi. Kaga dai kuɗin nan mijina ne ya bayar. Ke mijinki ne? Ai ba mijinki bane shi yanzu. To ke mijinki ne? Kin ga ni yanzu ina za mu je ne mu dan zazzagaya gari. Wai ina miki maganan ki kawo kuɗi kina min maganan in zo mu zagaya? Wai ke har yanzu maganan kuɗin kike? Ƙwarai kuwa. Wai kina nufin wannan kuɗin? Su. Wai na har yanzu kike magana kai? Kin gani kwalelenki. Allah ya yarda kin gani kwalelenki. Inde kuɗin nan ne.